Ranka da daga ka a taron Obidient da Kwankwasiya, me za ka iya cewa dangane da wannan taro? Ai abun farin ciki ne ya faru mana a kasar nan cewa Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso sun haɗa kai don su ceto kasar nan namu Najeriya. Mun san bala'i da muke ciki yanzu, farashin kaya ta tashi a kasuwa, gashi ba zaman lafiya, ba za ka iya tashi daga nan ka je Kaduna ba, sai kai intifahi sai da salati. Saboda haka abun farin ciki ne ga kasar mu Najeriya da mu 'yan kasa cewa mutane masu hankali suka tashi suka ce za su haɗa kai su ceton mu daga abin da ke ci a kasar nan. So abin farin ciki ne shi na ce ni da kaina ba za a bar ni a baya ba, na taho daga Adamawa na zo din taruwan nan. Dangane da wannan 'yan Najeriya me zai abin da za su iya tsammata daga wannan haɗin guda biyu? Wannan haɗa kai da aka kawo yanzu ina roƙar 'yan ƙasa 'yan Najeriya musamman mu a arewa kowa ya je samu katin zaɓensa kamar yadda marigayi shugaban Buhari ke faɗa, a kasa a tsare a raka, haka za a yi 16 ga watan Janairu mai zuwa. Saboda haka in ba mu so kengin talauci nan ya ci gaba ba, don Allah a fito 16 ga watan Janairu a zaɓe Peter Obi da Kwankwaso. Za su kawo mana sallama, za su sa kasa mu ya samu kwanciyar hankali don mu samu yi walwala muna bacci da idanunmu guda biyu a kulle. Muna godiya. Cikakken suna? Sunana barista Iliya Makwace, ni mutumin Michigan ne daga jihar Adamawa.